Allah ina biya muku kai subhanallahi Allah ne ma ku cikin inna lillahi wa inna ilaihi na inda ne ta fara hauka mutane kai mu je ma sai a ran da Allah ko kuma sai kuna son gulmani mu da shi mu je a ran da Allah ake yi ya wani abu ne mamaki na zo wai ka zo kana ya da wani kake wani Allah abu geji sai gora ga gari gora kana gani gora ne yanzu da duka Abuja fa nake ja fa Abuja kuma amma kai san me mai gida wata shawara nake so in ba shi ko baka ba haka ne me zai hana a dura maka Najeriya a cikin igiyan ka ja ai ita ta fi sauki kai ba mai kaifi ne ba kuma haka ne shawara mai kyau kuma fa kai kanku na kawo ta ba